Assalamu alaikum masu sauraro. A yau muna ɗauke da manyan labarai guda biyu. Labarai masu cike da rudani da jimami. Na farko, ana zargin wata 'yar TikTok mai suna Rahama Said da shiga wata ƙungiyar mai ban mamaki. Sai kuma, wani mummunan lamari da ya faru a jihar Katsina. Mutane sun rasa rayukansu bayan sun ci abinci da ake zargin yana ɗauke da guba. Ku zauna lafiya ku saurara domin jin cikakken bayani. A kwanakin baya, wani hoton Rahama Said ya janyo cece-kuce. Hoton ya nuna ta sanye da wata riga mai alama a kirjinta. Wasu sun ce wannan alama tana da alaƙa da wata ƙungiya mai ɓoyayyen sirri. Wasu sun danganta ta da ƙungiyar da ake kira Power Psycho. Amma masoyanta sun ce, wannan ado ne kawai, ba wata ƙungiya ba. Har yanzu, Rahama ba ta fitar da bayani ba. Mutane sun fara tambaya, shin me yasa mashahuran mutane ke yawan bayyana da irin waɗannan alamomi? Ko kuwa akwai wani abu da muke buƙatar sani? Wannan lamari ya bar mutane cikin mamaki da tambaya. Shin wannan hoto na nuna wata ƙungiya ce? Ko kuwa rigar ado ce da mutane suka fahimta ba daidai ba? Za mu ci gaba da bin diddigin lamarin. A jihar Katsina, wani mummunan lamari ya faru. Wasu mutane da dama sun mutu bayan sun ci abinci a wani taro. Rahotanni sun nuna cewa abincin na ɗauke da guba. Bayan mutane sun ci, sai suka fara jin ciwo. Ciki na murtawa, kai na juyawa, jiki na kai. Da yawa sun rasu kafin a kai su asibiti. Hukumomi na bincike domin gano gaskiyar lamarin. Tambaya na nan, guban da aka samu cikin abincin, kuskure ne ko an saka shi da gangan? Mutane na cikin firgici da jimami. Muna addu'a Allah ya gafarta wa waɗanda suka mutu. Ya ba iyalansu haƙuri, ya kuma kare mu gaba ɗaya. Mu riƙa kula da abincin da muke ci a irin wannan zamani.